wannan al'amari inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum zaka fita sai na ce maka ka sake ni. Kullum sai na ce maka ka dawo min da takardana gidan nan. Ni ya haƙurin da na yi da ke wata uku ban taɓa jin daɗin aure ba, ban san ma menene aure ba. Nake haƙuri da ke duk baki ga haƙuri na ba a kai, har yanzu maganar takarda kike. Wallahi sai ka sake ni. Kai ni fa ma gaskiya iyayena ba su kyauta mun ba, auren nan da suka yi ni ba zaman lafiya da kai, ba wani jin daɗi, har yanzu ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da kai. A gaskiya ni wallahi yau sai ka dawo min da takarda na, in ba haka ba a gidan nan wallahi zan ɗauki sai na ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kanka. Na farko ɗaya daga cikin su zan faɗa maka, ko in kona ɗakin nan ko kuma in kashe ka, sai ka zaɓa. Kashe to wai ke in ba ni din ba da nake mijinki akwai wanda ya fi ni ne? Kada ji abin da na faɗa maka, wallahi tallahi sai na kashe ka dai har baka dawo min da takarda na yau a gidan nan ba, sai na kashe ka. Kina da wanda ya fi ni kenan? Kai bari fa ka jin gaya maka, ina fa da saurayi na wanda nake so ike so na, amma ka zo ka shiga ka fita sai da ka raba mu aka yi wannan auren wanda ba son shi nake ba. To wallahi tallahi ko ka sake ni ko in kashe ka. Na biyu zan iya kona ɗakin nan kowa ma ya rasa. Na uku wallahi tallahi zan iya zuba maka shinkafa ɓera abinci ka ci ka mutu. Kana ganin karya ne? To bismillah kar ka dawo min da takarda na yau a gidan nan. Ni za ki kashe? Ok, kai kana ma wasi akan zan iya kashe ka ko ba zan kashe ka ba ko? To wallahi kar ka dawo min da takarda na, ka ga na rantsi sai na kashe ka. Ni dai yanzu zan je kasuwa, maganar takarda kuma zan yi tunani a kai, saboda na san har yanzu kuruciya ne ke damunki. Nan gaba za ki gane ni mai sani. Aka kace? Ok, haka ka faɗa? Kwarai kuwa. Haka ka faɗa? Kwarai. To za ka ga me zai faru, za ka dawo da. A'a, baby. Kin riga kin sani ba kamar da yanda muke da ke ba. Yanzu ke mata aure ce. Bai kamata a ce na biye miki na fada ɗakin nan mijinki ya zo ya tarar da ni ba, zai iya illata ni. Jira ka ji. To. Ba ka da matsala da mijina, ba ruwanka da mijina, ka san ina son ka, ina ƙaunar ka cikin raina. Ba ka da matsala da mijina, mijina idan ya saka takalmi ya fita a gidan nan sai ya kai karfe nawa na dare bai dawo ba, don haka ba ka da damuwa, za ka iya shiga. Gama firan mu ta soyayya ba. Haka tafiyan ku wallahi. Kin tabbatar dan Allah dan Annabi. Ba na so fa ido ya same ni fa. Zai iya illata ni wallahi. Kin ga mijin nan naki gabjeje ne kuma katu ya fi ni karfi. Kar ka damu wallahi ba ka da matsala da shi. Ina son ki baby. Kar ki cutar da ni. Ina son ka wallahi ina. Za mu iya bugawa shaf mu buga mu kwashe? Amma mallaka ne shi. To shi. Baby. Baby. Ka shigo mana. A zan shigo baby. Ai sai ina duba hanya. Wallahi sweetie shi yasa kake da burge ni a rayuwa ta, ina son ka wallahi ba ta umantawa da kai ba. Wallahi ka ce min wannan sokon mijin nawa. Allah. Wallahi kin ga nan dina. Nan wajejen nan din nan. Dan da ka san an kunna min inji ta huna wallahi. Allah wallahi. A so iga je kai wanka kawai. Ai na ji gida. Kai idawo tarar da ni. Ha ba baka da matsala ba, na faɗa maka ba wallahi ku zaka ga karfe nawa ba zai dawo ba, kuma ai na kulle gida. Dole idan zai dawo ba sai ya yi fashin ba. Zai hobiya ya kaɗe ne isa Kai ko wallahi matsoraci. Isa aljanu na su tashi. Mu je ira. To Wallahi ina son ka.